A gane bari in kira shi. Okay, a ba mu Allah. Hello? A dinga aka yi ne? Hello Anto. Kana ina ne? Wallahi ga nan na fito daga gida. Ya mun zo an san zoban nan ne ka gama shi ne? Oke wai magana zoban nan? An gama haɗa shi. Yawwa. To yanzu kana ina? Yanzu nan haka wajen mai gida zan je in karbo shi. Kaga yadda zoban ne yake kuwa? Oke to ga nan zuwa. Dan Allah ka jira mu a gurin. Yana ya gama? Ga nan zuwa to. Oke to ku duko yanzu haka ni ma wajen shi zan je. Sai oga Allah biya oga kake wa yana. Wallahi dibo ne yake kira na oke to zai. Yanzu ya bai. Sai da ko so kan can mai wallahi shi. na sayar da zan da oga. Sai oga. Ban yi wa da wanto ya ce wai zaka ba mu zoban. Kuna tare. Wai magana ku. Ai ba ta kawo ba karfe nawa yanzu. Ku kake magana? Kai sai kake magana ku. Na sayar da zan da wawa. Sai oga. Oga Allah ta ce ta duba ba ta gaba kullun nan ba. Dan haka kawai ka je ka duba da kanka. Kun san sabgan mata. Magana ce ta kuɗin mai shi za ta hana shi mai kullum. Abin na yayi kyau sosai nake ga. An Za yi ku ji style daɗin. an yi style An yi style yadda kuka so. Ka zara shi da ta ga cikin wannan Ina ga fazan dan oga ne saboda mu an so abin nan da wuri ne. In zo wannan fita lafiya da Ka gane bari in taba shawa ko ba ka ba. Na ga sun dade ba su dawo ba. a kira sori. Aji number switch off fa. Wallahi sun buga mana aiki. Wai kana nufin aje musu suka ware? Wallahi to ina ganin hakan ko yanzu ya me yi mu fita.